Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanmu da hantsi, barka da safiya. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Ni ne dai naku har kullum. Jama'a, kamar yadda kuka sani, dan uwanmu, abokinmu, abokin aikinmu, kuma uban gidanmu wato Adamu Zango, tabbas ya gamu da hatsarin mota daga kan hanyarsa ta dawowa Kano daga Kaduna, wato Zaria Road kenan. Wanda gaskiya wannan hatsari tabbas ya tashi hankulanmu, dan ni hankalina ya ƙi kwanciya. Har ni idan aka kira ni ma aka tambaye ni cewa nake yi ba gaskiya bane, saboda hankalina ya tashi. To amma alhamdulillah sai jiya hankalina ya kwanta. Jiya na samu mun yi magana da Bashir Kaya, wanda kusan shine ma yake kanshi a asibiti. So mun yi waya da Bashir Kaya, ya ce jikin nashi da sauki. So na ce ya bani shi mu yi magana. Sai ce wallahi an yi mar alluran bacci, yanzu haka yana bacci. So yana asibiti a nan Kano, a nan Court Road. Bai kamata na faɗi sunan asibitin ba sakamakon abu na media, tunda wannan bawan Allah dai ko kun sani, kun san irin gwagwarmaya da yake, kuma kun san halin da yake ciki. So ta iya yiwuwa ka zo ka faɗi adireshin wasu marasa imani, tunda yanzu rayuwar nan especially Nigeria yanzu imani ma babu. Wallahi akan kuɗi, akan abin da bai taka kara ya karya ba, kai wani ma haka kawai ya tsane ka yana jin haushinka, wallahi sai a je a yi wani abu daban. So shi yasa ba zan faɗi asibitin ba, amma na tabbata masoya Adamu Zango kuna nan kuna wato yi mara addu'a, kuma insha Allahu zai warware, kuma jikin shi ma da sauki. Amma babban abin takeici jama'a shine kusashi ya shiru mana kai, kusashi ya shiru mana. Babban abin takeici jama'a shine wannan hatsari da yayi, abun takeici. Wai dan Allah, mu arewacin Najeriya wallahi ba a banza Allah yake jarabtar mu ba. Mutumin da ya hatsari shi za ku zo ku zarewa wayarsa, ku kwashe mar kuɗaɗe. Tsakani da Allah, an kwashe mar kuɗaɗe da yawa, an zare wayarsa. Bayan wannan dan guzurin da mahaifiyarsa ta bashi na sallah, kun san ba abu mai daɗi kamar a ce mahaifiyarka ta baka abu. Mahaifiyarsa ta bashi abu a guzurin sallah, irin barka da sallah din nan, na dan irin su dambu, su nama, su waye, na wannan ma duk an kwashe duka a cikin wannan motar. To wannan wani irin rashin imani ne tsakani da Allah. To da Allah, daga ƙarshe ina mai wato duk wani masoyin Adamu Zango, muna buƙatar addu'arka. Dole alhamdulillah jikin da sauki, kuma ba ma wani abu man Allah yadda. Kawai dai ana buƙatar a dan dudduba ne, a ga, kun san wani abin internally ne, so shi ne ake gudu. So idan aka yi checking in Allah da ba wani abu insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi.